Ka san mama what? Ka kawo. Wace ta masanta? Ko kan mata ce. Ka ji kaula ka ta ko mana kama. Haka ta ce ma? Au, ko ce mun ne ma. Wai kai yana kana wani zare wani ne. San ni ba ne? Ai na raina kai saboda na raina kai ne ke zare. Ai da kai. Ni kadai nan wajen da kake gani turawa dari in ya kigar rakata.